Wani mummunan harin 'yan bindiga ya yi sanadiyar kisan mutane da dama yayin da aka yi awon gaba da mutanen da kimanin yawansu ya kai kusan guda 30 a wani yanki da ke yankin jihar Katsina wanda ake kira da ƙaramar hukumar Sabuwa. 'Yan bindigan dai ɗauke da muggan makamai sun yi ta'asa bayan sun kai wani munanan hare-haren ta'addanci a wasu ƙauyukan jihar Katsina. Miyagun dai sun sace mutane masu yawa tare da halaka wasu da basu ji ba, basu san hawa ba, basu san sauka ba a ƙaramar hukumar ta Sabuwa. Mutanen yankunan dai sun yi bayanin yadda 'yan bindigan suka rika bi gida-gida suna aikata barna. Idan suka same ka a gida in baka gudu ba za su iya sanya maka wuta a cikin gidan ko kuma su harbe ka. 'Yan bindigan dai sun kashe mutane guda 6 tare da yin garkuwa da fiye da mutum 130 a cikin jerin hare-haren da suka kai a jihar ta Katsina. 'Yan bindigan dai sun kai hare-haren ne a ƙauyuka daban-daban na ƙaramar hukumar Sabuwa na jihar Katsina a cikin kwanaki 3. Jaridar Daily Trust dai ta ce wasu mazauna yankunan da abin ya shafa su ne suka tabbatar da wannan labari kamar yadda aka rawaito. Sun bayyana cewa a ranar Lahadi da misalin karfe 11 na dare 'yan ta'addan suka kai wani mummunan farmaki a ƙauyen Dan Kurmi, inda suka shafe akalla sa'o'i guda 4 suna shiga gidaje suna yin ta'asa. A ƙarshe dai sun yi garkuwa da mutane akalla guda 79 a wannan ƙauyen bayan sun kashe wasu mutum guda 4. Wata majiya ta bayyana cewa wasu gidajen kuma sun yi garkuwa da magidanta, matansu da 'ya'yansu gaba ɗaya, yayin da wasu gidajen kuma suka sace mata da yara tare da ɗaukar wasu kayayyaki masu daraja. Banda maganar kayayyakin da aka kwashe kaɗai ba, ciki har da babura da kayan abinci, aka kuma sun harba mutum 4 ciki har da ƙaramin yaro, a yanzu haka mahaifiyarsa tana kwance a asibiti. Ba a ƙauyen Kurmi kaɗai suka kai wannan mummunan farmaki ba a cikin dare, sun ƙara kai wani farmakin a wasu ƙauyukan da ke kusa da wajen. Bisa ƙididdigar da muka yi, adadin waɗanda aka sace na iya kaiwa mutum 200 daga dukkanin ƙauyukan da aka sace a cikin kwana 3 da suka gabata. Wani mazaunin yankin dai ya tabbatar da labarin, inda ya bayyana cewa an kai wannan mummunan hari ne a ƙauyen Gamji, inda aka kashe mutum 2 sannan kuma aka sace mutum 31 a wannan yanki. Ya kara da cewa an kuma sace mutane guda 27 a tsaunin Jino. Hare-haren dai kuma sun shafi ƙauyukan unguwar Goje, unguwar Sani da kuma Zagi-Zagi da Zage-Zage, inda aka kuma yi garkuwa da wasu mutane da dama a yankunan. Ba mu da cikakkiyar ƙididdiga tukuna, amma idan aka haɗa dukkanin mutanen da ke hannun 'yan bindiga yanzu haka za su iya kai mutum 200. Ƙoƙarin yin magana da shugaban ƙaramar hukumar ɗan majalisar dokoki na jiha mai wakiltar Sabuwa da kuma ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Kankara, Faskari da Sabuwa ya ci tara domin ba a samu wayarsa ba. Sai dai wani babban jami'in gwamnati daga yankin wanda ya roƙi a saka sunansa ya tabbatar da faruwar wannan mummunan hari da aka kai. Ya bayyana cewa masu ruwa da tsaki daga karamar hukumar sun tafi babban birnin jihar domin ganawa da gwamnatin jihar akan yadda za a samu taimako wajen dakile wata masifa da take tunkarowa. Gaskiya ne duk da waɗannan harare da suka faru a cikin kwanaki 3, bisa ƙididdigar mu mutum 4 aka kashe a Dan Kurmi, sannan kuma aka sace mutum 74. A ƙauyen Gamji kuma an sace mutane 31, sannan aka kashe mutum 2 kuma 'yan bindigan suka je wasu ƙauyuka, sai dai ban san cikakken lissafin da aka yi a wannan yanki ba. Idan muka koma wani labarin za ku ji inda wannan shahararren ɗan bindigan wanda ake kira da Ado Aleru ya hukunta wasu daga cikin mayakansa. Jagoran 'yan bindigar dai ya harbe mayaka guda 7 bayan da ya zarge su da cin amanarsa, wanda hakan ne ya fusata shi kuma ya ɗirma musu wuta a nan take. Ado Aleru dai, wanda aka daɗe ana neman sa ruwa a jallo, ya zarge su da yin garkuwa da mutane ba tare da izininsa ba. Ba tare da izinin ya ba su je su yi garkuwa da mutane ba, haka suka je suka ebo mutanen domin karɓar kuɗin fansa. Amma a haka an ce gwamnati neman shi take ruwa a jallo. Amma a kwanakin baya idan ba a manta ba, sai ga su suna ta hotuna da su da sojojin Najeriya. To abin mamakin, abin tambayar a nan shine, wai sojoji suke neman sa ko kuma mutanen gari ne suke neman sa? Masu sauraro, furucinku shine zai tabbatar da suwaye suke neman Ado Aleru. Mu dai bamu ga tabbacin cewa sojoji bane, amma idan kuna da ta cewa za ku iya bin mu a comment section domin ku faɗi ra'ayinku.